wannan duniya ta zama wata aba ce da Allah ya tsine mata, shi yasa yake bada ita wa kowa in yace yana so, amma ran da ya tashi kuma zai maka ya barka da ita, za ta yi maka kora na wulakanci. Ba a taba samun wanda ta rika bashi ya ce ya koshi ba, kullum yana so, amma ranar da zai rabu da ita za ta masa koran wulakanci. Zai tara riguna, idan ya zo fita ko riga ɗaya ba za ta bar shi ya saba. Zai tara gidaje, idan ya zo fita za ta bashi inda bai kai girman ɗaki ba, ya zauna a cikin inda ko zama ba zai yiwu ba sai dai ya kwanta, in ya kwanta ma ba zai iya juyawa ba. Zai zo a nan duniya ya samu duk abin da yake so, ta bashi lema, amma sai ta hada shi a inda ba zai sake samun abin da zai tare shi ba. Ruwa ya ratsa ya jika shi, tsutsotsi da kwari su shiga su cinye shi, ita kanta kasar sai ta cinye shi da kanta, yana ji yana gani yana komawa ita har yanzu ya kare ya zama babu shi. Wannan duniya ta ishe mu misali akan ya kamata mutanen da ta haɗiye zuwa yanzu ba a sake jin ɗuriyarsu ba. Hal tuhissu minhum min ahad, kana jin motsin ko ɗaya daga cikinsu? Aw tasma'u lahum rikza, baka jin ɗuriyarsu, baka jin motsinsu, sun tafi kenan. Za ka tafi can, ina ne wurin? Shine barzakh. Dan adam yana da rayuwa guda uku ne, kuma idan aka fara yin ɗaya da kai sai an yi ta biyu, kuma sai an yi uku da kai. Rayuwa ta farko ita ce wadda yanzu muke cikinta, ita ce alhayatul duniya, rayuwa ta kusa. An kira ta kusa saboda ita fi kusa da kai, ita ka sani. A yadda ake yanzu gashi za ka gane ta, amma ta gaba baka santa ba, shi yasa ta zama kusa da kai. Sannan kira ta kusa saboda ita ce tafi kaɗan, yanzu za a ƙare ta, amma ta fi ruɗin ɗan adam ya manta da mai yawa. Bayanta sai hayatul barzakh, rayuwar da za ta zo a tsakanin bayan an bar wannan duniyar kuma ba a je wata duniyar ba.